Fim mai suna Shirn Yayye da kuma fim mai suna Sanju wasu manyan fina-finai ne wanda za su fita a yau Laraban nan, a inda suna ɗaya daga cikin manya-manyan fina-finai. Ɗaya fim ne na babban jarumi Salman Khan, wanda na san majority ko ince da yawan mutane sun san wane ne jarumi Salman Khan. Na biyu fim ne na jarumi Ranbir Singh, wanda ya kasance ɗan producer ne kuma sannan actor, wanda ya kasance shi kanshi jarumi ne kuma babba a cikin masana'antar. Dukkanin fina-finai suna da bambanci da juna, domin ɗaya akwai wa'azantarwa da faɗakarwa a cikin shi, musamman in abin da ya faru. Like Sanju ya kasance ɗan director ne a cikin fim ɗin, kuma sannan ɗan jarumi ne wanda mahaifin shi yake so ga cewa ya mai da shi actor. Amma sai dai yana da wani aboki wanda ke kawo mai kayan shaye-shaye irin su cocaine, wiwi da sauran abubuwa na shaye-shaye ƙwayoyi yana ba shi. Yana nuna mai kamar shi ma yana sha, amma kuma shi baya shan wannan abubuwa. Sai dai yana samun kuɗi daga hannun shi saboda shi ya kasance ɗan masu kuɗi ne, shi kuma ɗan talakawa. Abin da ya faru da shi shine abin da zai matuƙar ba ku mamaki. Dukkanin masu buƙatar irin wannan fina-finai masu matuƙar daɗi za su yi mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram, domin muna da abubuwa da dama, musamman irin group na mutane wanda suke ƙasashe irin su Libya, Algeria da sauran ƙasashe wanda suke buƙatar fina-finan Indiya amma kuma ba sa samu. Saboda a can ba a samu like masu story irin mu nan haka, kuma suna buƙatar kallon fina-finan. Sukan iya mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram domin samun waƴannan manya-manyan fina-finai a daidai lokacin da suke buƙata. Saboda me? Muna ɗora su ne inda mutum zai kalla masu clear sosai, kuma sannan farashin su ba wani farashi ne mai yawa ba inda mutum zai ce ba zai iya biya ba. Kuɗi ne ƙanƙani wanda muke karɓa a hannun mutane, domin hakan ne kaɗai zai sa kowa da kowa ya iya mallaka wannan fim ɗin idan har yana son kallon shi. Ga duk masu buƙatar Shirn Yayye da kuma Sanju, sukan yi magana a WhatsApp ko kuma Telegram don sheƙe kallon waƴannan manyan fina-finai.